To har wa yau a Najeriya amma a jihar Kano gwamnatin jihar ta ce ta kaddamar da wani sabon tsarin sufuri wanda aka tsara domin tabbatar da tsaro da kiyaye aukuwar haɗura ta hanyar amfani da kyamarorin zamani. Yayin da mutum ya sauka a tasha ya ce zai fita ya je ya hau kurkura ta ɗauki kayansa ko kuma ya hau adaidaita sahu ko bus ko taxi ana kallon abin da yake yi. In wani abu ma zai aikata ana kallon sa. Babu inda mutum zai shiga dai wani lungu ko sako na jihar nan ya ɓoye da izinin Allah. To muna tafa da dukkan waɗannan har ma da ƙarin wasu rahotanni a cikin shirin amma da farko sai a gyara zama don shan labaran duniya tukuna. Ni ne Imam Saleh. Masu jefa ƙuri'a a Japan na kama hanyar fita rumfunan zaɓe don kada ƙuri'a a zaben 'yan majalisa na gaggawa duk da irin dusar ƙanƙarar da ake fama da ita. Firaministar ƙasar Sanae Takaici tana fatan farin jininta zai taimaka wajen ƙara yawan kujeru da ƙuri'un da jam'iyyarta ta Liberal Democratic Party ke jagoranta da su. Ms. Takaichi has promised increased government spending and tax relief, but critics say Wakilar BBC ta ce Ms. Takaici ta yi alkawarin ƙara yawan kuɗaɗen da gwamnati ke kashewa da kuma rage haraji domin taimakawa tattalin arzikin ƙasar da yanzu haka ke cikin halin ni'yasu. Yar babbar jam'iyyar masu ra'ayin mazan jiyan ta zama Prime Minister mace ta farko a Japan a watan Oktoba bayan ta lashe zaben shugabancin jam'iyyar. A Thailand ma ana can ana gudanar da wani zaben gaggawa da aka kira bayan rugujewar gwamnatin gamin Gambiza. Jam'iyyar masu ra'ayin mazan jiya ta Prime Minister mai ci Anutin Chavirako da ta matasa masu ra'ayin kawo sauyi ne kan gaba wajen farin jinin jama'a. Shekaru uku da suka gabata masu rajin kawo sauyi sun yi nasara, amma sai majalisar dattawa da sojoji ke marawa baya ta hana su kafa gwamnati. Ƙuri'un jin ra'ayin jama'a sun nuna cewa masu rajin kawo sauyi ne za su sake yin nasara. Amma wani wakilin BBC ya ce ko da hakan ta faru wasu da ba a zaɓa ba na iya yanke shawara kan wanda zai jagoranci Thailand ɗin. Kafofin watsa labaran gwamnati a Koriya ta Arewa sun ce za a gudanar da babban taron jam'iyya mai mulki nan gaba a wannan watan a karon farko cikin shekaru 5. Masu sharhi sun ce akwai alamun cewa za a farfado da mukamin shugaban ƙasa ga wanda yake kai yanzu Kim Jong-un. Shugaba ɗaya tilo da aka kira a matsayin shugaban ƙasa shine wanda ya kafa jam'iyyar Kim Il-sung. Ya mutu ne a shekarar 1994. Amma har yanzu ana kiransa shugaba na har abada. Da kuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Babban jami'in gudanarwa na kamfanin jaridar Washington Post, Will Lewis, ya shaidawa ma'aikata cewa zai yi murabus kwanaki bayan ya jagoranci korar ma'aikata da dama. Ranar Laraba ne jaridar ta sanar da cewa za ta rage kashi 1/3 na ma'aikatanta. Wanda hakan zai rage yawan labaran wasanni da na kasashen waje. 'Yan jarida da dama sun yi Allah wadarai da wannan mataki kuma ya haifar da suka ga mamallakin kamfanin jaridar Jeff Bezos. Mr. Lewis ya ce lokaci ya yi da ya dace ya tafi. Ya ce an yanke shawara mai wahala, ya ce ya yanke shawara mai wahala domin tabbatar da jaridar ta samu makoma ta gari. Dangin Nancy Guthrie, mahaifiyar 'yar jaridar nan mai gabatar da labarai ta Amurka da aka sace sun fitar da wani saƙon bidiyo da ke cewa a shirye suke su biya diyyar da aka nema ta miliyoyin kuɗin intanet na Bitcoin domin sako dattijuwar mai shekara 84 a duniya. Savannah Guthrie wacce ke kewaye da 'yan uwanta ta yi magana kai tsaye da waɗanda suka sace ta. Tana mai cewa sun samu saƙonsu. Kuma suna roƙonsu da su bar mahaifiyar ta koma gida. Savannah Guthrie is the co-host of NBC's morning TV show and a household... Wakilar BBC ko in ce wakilin BBC ya ce Savannah na ɗaya daga cikin masu gabatar da shirin barka da safiya na tashar talabijin ta NBC a Amurka kuma sunanta ya shiga lungu da saƙo na ƙasar. 'Yan sanda sun ce suna ci gaba da bincike. Kuma suna bin diddigin motocin da aka gani a kyamarorin sa ido a lokacin da mahaifiyar tata Nancy Guthrie ta ɓace a Arizona kwanaki 8 da suka gabata. Tukurshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
To yanzu kuma sai rahotanni kamar yadda watakila aka ji a labaran duniyar miliyoyin jama'a a Japan na fita domin kada ƙuri'a a zaben gaggawa na majalisar dokokin ƙasar. Ana kiran irin wannan zaɓe ne yawanci domin samun wata fa'ida ta siyasa ko kuma don warware wani babban rikici na gwamnati. Kuma wannan ne karo na biyu da ake yin shi a Japan cikin shekaru masu yawa. Zaben da ya zo babu shiri ga jam'iyya mai mulki da kuma 'yan adawa da ma mafi yawan masu zaɓe saboda gajeren lokacin da aka bayar domin yakin neman zaɓe. Ga rahoton Badamasi Abdulkadir Mukhtar. Masu kada ƙuri'a na ci gaba da tururuwa zuwa rumfunan zaɓe a sassan Japan duk da tsananin sanyi da ya haifar da dusar kankara a wurare da dama, ciki har da birnin Tokyo da ba kasafai hakan ke faruwa ba. Prime Minister Sanai Takaichi ta kira zaben ne domin faɗaɗa ikonta a Majalisar Dokokin Japan, inda jam'iyyar ta LDP ta shiga haɗaka da marasa rinjaye domin cimma nasara. Tana dai samun karɓuwa wajen jama'ar Japan saboda salon siyasarta da alkawarin bunƙasa walwala da tattalin arzikin jama'arta da suka yi suna wajen ƙaura zuwa China. Idan har hasashen da aka yi ya tabbata, to ta riga ta kama hanyar yin nasara a zaben na yau. A gangamin neman zabenta na ƙarshe a jiya da dare, Mr. Kaichi ta jaddada alkawarinta na farfado da tattalin arzikin Japan ta hanyar ƙara yawan kuɗin da gwamnati ke kashewa, wani alkawari da ya samu karɓuwa tsakanin jama'arta. Babban abin da ke ciwa masu zaɓe tuwo a ƙwarya dai shine tsadar rayuwa, amma rashin wadataccen lokacin yakin neman zaɓe bai bayar da damar a tattauna batun yadda ya kamata ba. To a gaida Badamasi Abdulkadir Mukhtar da wannan rahoto da ya haɗa mana. Idan muka je Najeriya, gwamnatin ƙasar ta jaddada aniyarta ta samar da ƙwararan matakan tsaro da kuma agajin gaggawa da ma dawo da zaman lafiya da kwanciyar hankali a ƙauyukan ƙaramar hukumar Kayama a jihar Kwara, inda 'yan bindiga suka kai hari ranar Talata da ta gabata, wanda ya sanadin asarar rayukan fiye da mutum 160 da kuma sace fiye da 30. Ga Abdulsalam Ibrahim Ahmed da wannan rahoto. Mataimakin shugaban Najeriya Sanata Kashim Shettima ne ya jagoranci tawagar shugaban kasar da ta kai ziyarar jajen jihar Kwara, wanda ya bayyana cewa sun kai ziyarar a madadin shugaba Bola Ahmed Tinubu don nuna alhini ga gwamnatin jihar da jama'ar yankin karamar hukumar Kayama da illahirin al'ummar jihar ta Kwara dangane da harin da 'yan bindiga suka kai a ranar Talatar da ta gabata. A battalion of the Nigerian Army has been deployed to Kayama and all hands are on deck to ensure that peace and tranquility is restored back. Mataimakin shugaban Najeriya ya bayar da tabbaci cewa an tura wata bataliyar sojoji zuwa yankin na Kayama kuma ana yin iya bakin kokari don a tabbatar an mayar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a wuraren da harin ya auku. Kuma shugaban ƙasa ya umarci hukumar bayar da agajin gaggawa ta ƙasar da ta haɗa gwiwa da gwamnatin jihar ta Kwara wajen ganin an kai ɗaukin gaggawa ga mutanen wuraren da aka kai harin. We do truly appreciate the response of the federal government. Representatives of NEMA. Gwamnan jihar Kwara Abdulrahman Abdulrazak ya bayyana godiyar jama'ar jihar kan amsa kiran neman ɗauki cikin gaggawa da gwamnatin tarayya da jami'an hukumar bayar da agajin gaggawa suka yi game da harin da 'yan bindiga suka kai. Domin jin ƙarin bayani game da wannan ziyara da tawagar shugaban ƙasa ta kai jihar Kwarar, mun tuntuɓi Honorable Sa'idu Baba Ahmed, shugaban kwamitin ƙananan hukumomi da harkokin masarautu na Majalisar Dokokin Jihar. Alhamdulillah, shugaban ƙasa ya turo vice president ɗinsu da gwamnan Borno da wasu senatoci sun zo nan sun yi muna jaji kuma mun ji daɗi sosai. Don ya nuna kenan bai ji daɗi sima da abin da ya faru ba, kuma ya nuna ƙaunan da yake da mu, da yake da state ɗinmu, da yake da local government ɗinmu, kuma da yake da community da abin ya faru. To dangane da tabbaci ko alƙawura da shi mataimakin bayar a wannan ziyara fa? An riga an kawo fiye da mufo 120 kuma an riga an kawo soja fiye da 200 yanzu a Kayama. Kuma ce insha Allah za su kafa barak a Kayama kuma gaggawa da zai sabin Kayama da kewaye duka. Bayan wannan kuma ya ɗauki alkawari don da vice president din zai zo ya zo da DG na NEMA da tsaya su duba abin da ya kamata da gaggawa taimakon da ya kamata yi ma waɗanda aka ƙone ma gidajensu, waɗanda aka kase, hasaran da aka yi duka, hasaran da aka yi duka a duba kuma da gagga kafin su wuce ma su gwamna ɗinmu da kansu ya naɗa kwamiti mutum 7
da za su je da DG din nema din a yi abun da gaggawa. Alhamdulillah mun gode musu da shugaban ƙasa da vice president din da governor dinmu wanda ya tasi gadan-gadan akan abun da mutanen da suka zo suka nuna muna alhini gaba ɗaya a Najeriya da duniya gaba ɗaya. Aukuwar harin na yankin karamar hukumar Kayama a jihar Kwara dai wani ƙarin kakkausan tsokaci ne game da yadda matsalar tsaro ke ci gaba da daɗa kamari a Najeriya duk da tabbacin da gwamnatoci da hukumomin tsaro ke ta bayarwa cewa suna yin namijin ƙoƙari wajen magance ta. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya. To har yanzu dai a Najeriya gwamnatin jihar Kano ta kaddamar da wani sabon shirin sufuri wanda aka tsara domin tabbatar da tsaro da kiyaye aukuwar haɗura. Za a gudanar da wannan shiri ne ƙarƙashin haɗin gwiwar ma'aikatar sufuri ta jihar da kuma wani kamfani mai suna ASNJ, inda ake sa ran dasa kyamarorin zamani na daɗar bayanai da za su riƙa nuna abin da ke faruwa a ko'ina a jihar. Barista Haruna Isa Daidere shine kwamishinan sufuri na jihar Kano ya kuma yi mani ƙarin bayani. Wannan wani shiri ne na musamman wanda wato ba yau aka tsire shi ba. An ɗauki tsawon lokaci ana ta nazarin yadda za a soma shi. Kamar yadda ka sani ne, kusan dukkan biranen da suka bunƙasa a duniya a yau ba zama ake kara zuba ba kawai. Suna da na'urori waɗanda suke kula da yadda mutane suke shiga suke kuma fita cikin biranen. Kuma wannan ya dace da jihar Kano a daidai wannan lokacin, musamman yadda jihar Kano a yanzu wato take kamar tudun mun tsira a gurin kowa, musamman a arewacin Najeriya kuma hamma da wajenta, saboda Allah ya taimake mu ana zaune lafiya. Yanzu shi wannan shirin ya za a gudanar da shi kenan? Kamar yadda ka sani akwai hanyoyi da ake shigowa cikin Kano, kuma akasarin hanyoyin nan suna da tashoshi na shigowar, haka kuma haka ake fita. To irin waɗannan guraren to duka gabaki ɗaya da na'urorin da suke gano irin abin da ke faruwa a ko'ina cikin birnin Kano. Wannan abin ya shafi dukkan ababen hawa musamman na haya da ke cikin jihar Kano. A daidaita sahu ne irin babur ɗin nan mai kafa uku, ko kuma a'a motoci ne na taxi ko na bus ko na irin kurkura din nan ko kanta trailer da sauransu. To duka dai nau'i na motocin haya da suke shige da kuma fice da suke shigo da kaya da kuma mutane. To wannan wato a kansu ne musamman aka fi sa ido, domin ta irin wannan hanyar ne ake shigo da koma menene za a shigo da shi, kuma kowane irin mutum ma ta irin hakan ne yake shigowa. To akwai wata na'ura da za a samar wacce ake kira tracker, wadda kuma duk irin waɗannan abebaɗan hawa ɗin na haya, to kowanne za a tabbatar da cewa ya sa wato ainihin irin wannan na'urar a jikinsa. Da zarar an samu sako to shikenan wannan na'urar tana haskawa can kuma ana samun sakon kuma ana gani. Yayin da mutum ya sauka a tasha ya ce zai fita ya je ya hau kurkura ta ɗauki kayansa ko kuma ya hau ainihin adaidaita sahu irin babur ɗin nan mai kafa uku ko bus ko taxi, ana kallon abin da yake yi. In wani abu ma zai aikata ana kallon sa. Babu inda mutum zai shiga dai wani lungu ko sako na jihar nan ya ɓoye da izinin Allah. Amma ku kuna ganin akwai ci gaban da wannan shiri zai ɗore, ba wai kawai an ƙaddamar da shirin bane don a nuna wa mutane cewa akwai wani abu da ake yi? A'a, ai ɗorewa insha Allah zai ɗore, ba shiri ne na wasa ba wannan. A baya ai an ɗan so mu jarraba irin wannan abin. To amma kuma saboda ba a shirya sosai ba, don haka abin bai yi inganci ya ɗore ba. To abu ne wanda yake shiryayye, kusan shekara biyu ana ta tunanin shirin soma shi. Yanzu tunda an kaddamar da wannan shiri, yaushe zai fara aiki kenan? To nan ba da dadewa ba. Ai kokarin da muke ta yi yanzu shine ilmantarwa da wayar da kan al'umma don ma su san yadda abin yake, su kuma gamsu cewa wannan abun ana yin shi ne don saboda wato amfanin al'umma baki daya. Kuma waɗanda suke da wani zato saɓanin ingantuwarsa da ci gabansa kaga za su daina ta hanyar ilmantar wannan da wayar da kan da ake yi. To wannan gabar muna wuce ta, to kuma sai kuma fara aiki da abin in Allah yadda, nan ba da daɗewa ba in Allah yadda. Barista Haruna Isa Daidere kenan kwamishinan sufuri na jihar Kano. To hukumar zaɓe a Najeriya INEC ta ce ta gudanar da zaɓe irin na gwaji gabanin zaɓen da za a gudanar nan da makonni biyu masu zuwa a ƙananan hukumomi 6 na yankin Abuja babban birnin tarayyar ƙasar. Sai ku biyo mu a shirinmu na hantsi
domin jin ƙarin bayani. A Najeriya har ma da jamhuriyar Nijar yanzu haka agogo na cewa karfe 7 ne saura kwata. Imam Saleh ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. Tun farkon shirin kun ji cewa masu jefa ƙuri'a a Japan na kama hanyar fita rumfunan zaɓe don kaɗa ƙuri'a a zaben 'yan majalisa duk da dusar ƙanƙara. Tumadala, a nan ci gaba da gudanar da bincike domin gano ko cutar nan da ke kama kafafuwa da bakunan dabbobi wadda ta barke a lardin KwaZulu-Natal na Afirka ta Kudu ta canja kama da bijirewa magani. Hukumomin lardin sun ce cutar ta kai wani mizani da ke buƙatar ɗaukar matakin gaggawa daga gwamnati da ma sauran ɓangarorin kiwon lafiyar dabbobi. Ga rahoton Zubair Ahmad. Lardin na KwaZulu-Natal mai yawan dabbobi har kusan miliyan 2.400 na daga cikin waɗanda a halin yanzu annobar ta cutar boro da ke kama kafa da bakin dabbobi ta barke. Jami'an kiwon lafiya sun ce an samu fiye da shanu 207 da suka kamu da ita a dukkan gundumomin yankin, inda ake ci gaba da binciken lafiyar ƙarin wasu 187. Bazuwar cutar dai na ƙara haifar da babban cikas ga manoma, abinda kuma ke jefa fargaba ga yiwuwar samun ƙarancin abinci da kiwon dabbobi a yankunan karkara. Temba Sikane, ƙwararren likitan dabbobi ne da ke aiki a sashen noma da kiwo, ya shaida BBC cewa ana ci gaba da gudanar da bincike inda ƙwararru ke bin diddigin yadda cutar ke yaduwa da kuma ƙoƙarin gano ko ta soma rikidewa da bijirewa magani, duk da ya ce kawo yanzu dai babu wasu alamun hakan, kuma ana ci gaba da yin rigakafi ga sauran dabbobi. A ranar Juma'ar da ta gabata, gwamnatin Afirka ta Kudu ta samar da rigakafin cutar ta boro har guda 12,900, abinda ta kira wani matakin kan da garkin yaduwar cutar zuwa wasu sassan kasar. Matakin na zuwa daidai lokacin da gwamnatin kasar ta bayyana barkewar cutar a matsayin wani babban bala'i ga yankin na KwaZulu-Natal. Cutar dai galibi kan kama kafafuwa da bakin dabbobi inda take yi musu mummunar illa da hakan kan rage yawan haifar dabbobin. Kamfanin dillancin labarai na Reuters ya rubuta cewa gwamnatin Afirka ta Kudu ta fuskanci suka daga manoman da ke kiwon dabbobi a kasar, waɗanda a cewar su ke nuna damuwa sakamakon hasarar da suke ci gaba da kirgawa, inda a yanzu kamfanonin noma da kiwon dabbobi biyu na Southern African Agri Initiative da Free State Agriculture sun yi barazanar ɗaukar matakin garzayawa kotu, inda suke zargin mahukuntan ƙasar da yin sako-sako wajen ɗaukar matakan da suka dace wajen yaƙi da cutar. To gaida Zubairu Ahmad da wannan rahoto da ya haɗa mana. To a ci gaba da kawo muku labaran da alƙalan gasar hikaya ta BBC Hausa suka ce sun cancanci yabo. A yau za mu kawo muku karatun labarin furen juji wanda Fauziya Sani Jibril daga jihar Kano ta rubuta, kuma Aisha Sharif Baffa ta karanta.